Lale marhaba, lale marhaba, lale marhaba, ya zuwa ka mu bajjali. Lale marhaba, lale marhaba, lale marhaba, ya zuwa ka mu bajjali. Lale marhaba, ya zuwa ka mu bajjali. Allahu barkai zan saka ga damani lamani, dan kai ka kaji cuta sannan kai mata magani. Babu mai musamman yadda ka so haka za ka yi, haka za ka yi, haka za ka yi. Tsananin ya Allah karkasa ayi babu ni. Salatuka da na ba za na gaza da lokar suwa, duk da ilahu na san babu abin da baka ba shi ba. Duk wani mai isa a gaban shi ba zai wuce babu ba, ba kai kamar shi ba ko kwatankwacin shi ba. Wane ne ya ce maka dan shi rafu baka ba shi ba. Waye zai wuce ne sai ya gaba da yardar ki ba, duk inda babu ke wallahi ba za a same ni ba. Ki shigar da ni kara uki sani sawun gaba, sani sawun gaba, kar in ji gaba ko ya wuce da faɗo ba a ƙage kamar kuma. Lale marhaba, lale marhaba, ya zuwa ka mu bajjali. Shehun nan uwa kuka yi wa ba Mahamudu ba, ku kuka ce idan muka bar sa ba za mu rabauta ba. Amma wasu muna ɗaukar zanen can ba haka ba, wai ba haka ba, wai ba haka ba. Allah ya sani ku dai ba ku bar Mahamudu ba. Maula ya mai muke nema ne wanda baka ba mu ba, kai ne ka ce da mu kowa muka bi ba zai kai mu ba. Annabi ne kadai ba za ya gaza da kukan mu ba, da kukan mu ba, da kukan mu ba. Allah ya ƙara baka abin da sani ba zai san shi ba. Salamun alaika manzan Allah, waye kamar ka ne. Ranar zuwan ka an ga abun mamaki a bayyane. Kowa ilahu ya yi wa Mahamud sanadin ka ne, sanadin ka ne. Dan murnar zuwan ka ne, farin cikin da Allah ya yi ba za ya musaltuwa. Lale marhaba, lale marhaba, ya zuwa ka mu bajjali.
ko ina kowa yana ta lale lale da kai na biyuna mushrikan kwasun rude da zuwan ka imamuna sun san ƙarshen su ne kai tilasu ka zira kai kuma siyar da baba abun bauta ba ilahu ba kan zuwan ka kowa bai san mai ya kamata ba kowa abin da shirka babu abin da ya saka gaba lamari na Allah ko yaya ba za su yi shi ba ba za su yi shi ba ba za su yi shi ba amma da zuwan ka bari ka saka suka sallama da zuwan ka na jutar da suke bautawa ma a take mace har da bunkunan duka nasu ma na ilahu ne yau ya sauka tilas a sallama tilas a sallama ba a yi maka gardama don kowa ka ce yabu in ya kito ba ka bar shi ba Lale marhaba, lale marhaba, da zuwan sanda ka sauka annabu na ji idan ka da tozali ka kamushi yana ta fita ta jikinka a hankali ka hasken ka annabu ranar yana ta kyalkyali waye kamar ya kai tilas a gai da kai na ji ilahu ma ya yabe ka ya kuma ma yabo annabi kar kamar da kaina dutsenanin wuya fara kula da ni kar kamar ni in biya zuciya ba ni lamunin ka irin wanda ka bai mazan jiya in caza zuciya ta daina shan wuya ka gana kai ka kai ne nan tsira ba fa wani gaba annabu bari ni naka a koyaushe na dinga hikima yarda shekara in ta zago ne ta binta ma Aliyu Haidara ne naka mai san ka shugaba ina ma ka ce da mu zo mu gaishe ka annabu ce